Musa mai sana, wacce kyauta ka fi so a yi ma? Duk abin da mutum zai mun a rayuwa babu kamar iban kuɗi. Wabarin tambaye kama wai yaushe rabanka da brush ne wai kai. Ya kike faɗa mar haka? Aminu Sharif, me a tsakaninsu? Sai na sharara maka bani wallahi. Kai na fasa yi da kai, ka dawa. Bace min da gani. Kai ma na fasa yi da kai. Maryam haya. So nawa zan faɗa maka cewa ka fita daga sabbata. Shikenan. Duk sai na kai karar ku wajen sarki Nuhu. Ku duk haukar da kuke kallon ku nake. Sarki ransa ya ɓaci. Prince Zango. Gaskiya hanyar jirgi daban ta mota daban. Wanda irin mahaukaci ne kai? Waye saka? Waye saka? Ha ha ha!